ku danna mana like, kana ku danna wannan alamar mai ja wato subscribe, kana sai ku danna daidai gurin ƙararrawar nan sai ku zaɓi all saboda ko da mun ɗora sabbi dukkan mu za su da ku da kun buɗe datan ku. Mun gode. Hasken rana Arewa 24 TV. Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel mai suna Hasken rana Arewa 24 TV. Gar ka manta idan kai sabo ne a cikin channel din da Allah ka danna mana subscribe kana ka danna alamar karrawa sannan ka mana comment da abin da ka gani. Sannan da wannan dama kuma nake cewa ana son sanar muku da sabon channel din mu wato mai suna All Arewa Comedy TV. Ita ma channel din mai abin nan ce sosai saboda ko da suna sa mana bidiyo kuma muna kalla muna shan nishadi sosai da sosai. Shi yasa muke son ku je can ku danna mu subscribe, ita ma sai ku danna mata alamar karara sannan ku ita ma sai ku tura mu sauran mutane saboda shahararren channel ce a cikin YouTube din. Kawai da ka je inda aka bada damar sacin kawai sai ka kafta All Arewa Comedy TV da ita za gani da wani foto an kewaye shi haka da All Arewa Comedy TV sai ka danna mu subscribe sannan ka danna alamar karara da samun sabbin shirye-shiryen mai don mun dora kai tsaye. Sannan ko da wani dama nake cewa muna son mu tallata muku wani sabon shiri wanda zai fito a cikin wannan channel din mai suna All Arewa Comedy wato ilimi ko kudi. Ilimi ko kudi. Kai wanne kake so? Ilimi ko kudi fa. Amma kuma da ilimi za a bace ni fa. Ni ilimi nake so kawai ni na zaba. To ni na zabi kudi.